Hello? Masoyina? Tun da nake kiran wayanka, tana ta ringin amma ka ki ɗagawa. A'a, da ka take ji, ba wai na ki ɗagawa ba ne, bacci nake yanzu na tashi naga kiran naki. To, ya aka yi? Yanzu gaya min me ya faru? Dadu nan aka samu wani barawo ya ɗauke min waya ya sace min wayana. An sace miki waya? Ya wallahi. To, yanzu dai cazan ki yana nan ko? Cazan na nan mana yana nan. Shi cazan yana nan ba a ɗauke ba? Ya wallahi. To shikenan ba damuwa. An jima nan zan zo na ansa cazan. Dama ko kaman kin san caza na ya lallace wallahi. To shi wannan ɗan rainin wani me yake nufi? Na kira shi ne na sanar mai. Ko da zan samu ya siya min wata. Amma kuma shi ta kan caza ma yake yi? Cazan nawa yake so ma ya zo ya ansa ba ma